Assalamu alaikum, sunana Nazir Muhammad Saulawa wanda aka fi sani da Nazir Ajiyan Waka. An haife ni a garin Dadin Kowa da ke karamar hukumar Yamatu Deba da ke jihar Gombe. Na fara harkan waka ne gaskiya da jimawa, zan iya cewa kimanin shekara 9 zuwa 10. Na fara waka ne ta soyayya, duk da cewa gaskiya na fi son waƙoƙin faɗakarwa. Ita waƙar mama gaskiya zan yi cewa ita ce babbar bakan damiyan waƙa na, sannan yadda na rera ta ne kamar haka. Uwa uwa mai ba da mama, uwa mai share hawaye, shakuri min kikin ji mama, ni bani san ganin kina damuwa. Waƙar mai nema. Abokanina in ba za ku rena ba, to ba za ku rasa ba, mai nema na tare da samu. Ito farko abin da ya ji hankali na gaskiya ne wannan waka, na fuskanci yanayin rayuwar 'yan uwana matasa, musamman wanda suka yi karatun boko. Wasu sukan iya gama makaranta su zauna hannu baka hannu rabana ba aiki. Gaskiya na cikin abin da ya sa na yi wannan waka, saboda karfafa musu gwiwa akan cewa ko da mutum ya yi makarantar nan ya daure ya dan kama yin wani abu kafin in ma aiki yake jira ya samu aiki. Ina alfahari da dukkan masu na, kuma insha Allah zan ci gaba da rubutowa da rero waƙoƙi masu ma'ana.